Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyon na kawo maka wani sabon platform ne, wanda a platform ɗin nan idan ka biyo mu daga farko har ƙarshe zan nuna maka yanda za ka samu kuɗi masu yawa a cikin wannan platform. Shi dai wannan platform ba ɓoyayye ba ne, ya yi suna tun a baya, ko in ce akwai wanda suka yi amfani da wannan sunan wato Ponic Contact. Ga shi nan kamar yadda kuke gani a kwanakin baya an yi wani platform mai suna Ponic Contact. So wannan karon ba shi ba ne, wannan sabon update ne. So wannan za ka iya samun kuɗi masu yawa a cikin shi. Kai tsaye abin da za ka yi, ka duba a link da ke description na wannan bidiyon, zan ajiye maka link na wannan bidiyon. So sai ka danna a link ɗin, ta yanda idan ka danna zai kawo ka wuri kamar haka. Na farko za su tambaye ka, na farko za ka saka phone number naka ne kamar yadda kake gani ga shi nan. Farko za ka saka phone number naka, sai na biyu za ka yi copy wannan captcha ɗin sai ka saka a nan wurin, sai na uku kuma za ka saka password naka a nan wurin na uku kenan. So kai tsaye bari mu cike ku ga yadda za ku yi. Yawwa abin da za ka yi kenan ɗan uwa, bayan ka gama cikewa sai ka zo ka danna a nan wurin da aka saka sign up. So ga shi nan kamar yadda kake gani zai yi searching kamar haka. So bayan ya yi searching za ka ga shi nan an nuno maka, ga shi nan kai tsaye da zaran ka yi register za ka ga an baka welcome bonus na 300 naira. Ga shi nan sai ka duba a nan ƙasa, ga shi nan yanayin mashin ɗin nasu, ga shi nan plan ne kala kala. So ga shi nan idan ka saka, ga shi nan kai tsaye kala kala ne za ka gan su. So abin da za ka yi kai tsaye sai ka danna akan wurin me ɗin nan inda aka saka me, sai ka danna. So bayan ka danna sai ka jira shi kaɗan, saboda network ne yake bamu problem, amma ku ba zai muku haka ba saboda yanayin network ɗin namu ne ya zo da haka. Yawwa abin da za ka yi ɗan uwa, bayan ka danna a nan wurin sai ka zo ka yi binding na bank account naka, sai ka danna find bank card, sai ka danna a nan wurin kamar yadda kake gani. So bayan ka danna nan, na farko za ka saka bank name, bank account name naka, wato sunan da kake amfani da shi a bankin ka. Sai na biyu za ka saka account number naka, sai na uku kuma za ka zaɓi wane banki kake amfani da shi kamar yadda zan cike ku gani. So abin da za ka yi kenan ɗan uwa, bayan ka gama cike account number naka sai ka zo ka danna akan nan wurin submit. So bayan ka danna akan submit za ka ga ya nuna successful, an yi binding na account naka. So kai tsaye da zaran ka yi withdraw a nan za a ringa tura maka wannan kuɗin naka a wannan account ɗin da ka sa. So abin da za ka yi na biyu shine kuma sai ka zo ka duba a nan wurin, ga shi nan ka zaɓi plan ɗin da za ka siya. Ga shi nan idan ka saka 3000 za a baka 300 a kowace rana, wato za a baka 10% har na tsawon kwana 60. Kuɗinka zai kama 18,000 zai kama kuɗinka gaba ɗaya. Sai na biyu kuma za ka zaɓa in ka saka 6000 kowace rana za a baka 11%, wato kuɗinka 660 a kowace rana har na tsawon kwana 60. Gaba ɗaya kuɗinka zai kama 39,600. So kai tsaye bari mu try mu nuna muku da wannan na 6000 ɗin nan, sai ka danna akan kuɗin. So bayan ka danna sai ka zo ka danna akan invest ɗin nan kamar yadda kake gani. Ga shi nan shi ma ya nuno baka da kuɗi, amma kai tsaye za a kai ka inda za ka biya wannan kuɗin. So ga shi nan sai ka zaɓi adadin amount ɗin da za ka yi amfani da shi. Mu dai bari mu zaɓi 6000. Sai ka danna akan deposit, ga shi nan. So bayan ka danna sai ka zo ka zaɓi payment gateway ɗin da za ka biya, sai ka danna a deposit, ga shi nan. Bayan ka danna ga shi nan ya yi searching, an kawo maka ga bank name nan, ga account number, sai kuma Wema bank ne ga shi nan. Abin da za ka yi kawai kai tsaye sai ka danna. So ga shi nan bari mu kwafa account number. So bayan mun kwafa account number za mu je mu yi transfer kai tsaye, bari ku gani. Yawwa bayan ka yi transfer sai ka dawo nan ka yi checking order naka da kai. To idan ka yi wannan deposit ɗin sai ka zo ka danna akan nan wurin da aka saka order. So a nan za ka ga kuɗin da za a ringa baka a kowace rana, a nan za a ringa saka ma kuɗinka. Sa'an nan ga na free nan, shi ma kullum za a baka 1% naira 50 kullum za a baka har na tsawon kwana 365 har na tsawon shekara guda. So sai wannan kuma za ka zo ka danna me ɗin nan. So bayan ka danna shi ma zai searching. Yau bayan ya gama searching, kawai abin da za ka yi sai ka kwafi link ɗinka ka je ka gayyaci mutane domin ka samu wani commission da za a baka. So idan ka danna nan ga shi nan sai ka danna akan copy.
So bayan ka kwafa sai ka je ka tura duk wanda zaka turawa. A nan ne zaka ga adadin wajen da aka sa tim ɗin nan, a nan ne zaka ga mutanen da ka gayyata ko guda nawa ne. Gashi nan mutum na farko idan ka gayyata ya saka kuɗi za a baka 14%, sai mutum na biyu za a baka 5%, sai mutum na ƙarshe na uku kenan za a baka 1% na abin da ya saka. So kawai abin da zaka yi kenan ɗan uwa, ka gayyaci mutane domin su saka kuɗi, kai ma zaka fi samun kuɗi a cikin wannan platform. Kuma minimum withdraw shine 1000. Idan zaka withdraw sai ka danna akan withdraw kamar haka. So bayan ka danna akan withdraw sai ka zo ka saka amount, adadin kuɗin da zaka cira. Minimum withdraw 1k ne, 1000 naira. Kuma idan ka yi withdraw suna shiga nan take za a saka maka kuɗinka. Gashi nan baya wuce awa ɗaya kamar yadda ka gani a rubuce, baya wuce 1 hour gashi nan. So abin da zaka yi sai ka danna ka sa adadin amount ɗin da zaka fitar. Bari in try 1000, amma ba za su fita ba saboda bani da isassun kuɗi a ciki kamar yadda kake gani. Amma kuɗinka in dai sun kai 1000 zaka iya withdraw, kuma kuɗi suna shigowa nan take. Kuma ba sa charges, ba sa fee, no fee gashi nan kamar yadda kake gani. To wannan shine hanyar da zan nuna maka kai making money. Amma ka sa kuɗin da idan ka do your own research, ka yi binciken da zaka yi kafin ka saka kuɗi, wanda idan ka rasa su ba ka samu matsala ba, saboda platform kowa ya san dai dokokin platform dai ana samu ana rasawa, daman shine haka tsarin platform yake. So idan ka ji daɗin bidiyon nan namu ɗan uwa, kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Mun gode ɗan uwa, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.